Allah sarki, soyayya mai sawa uwa ta zo neman ɗanta. Wata tsohuwa ta sha fama wajen neman jarumi Adam A. Zango kuma ta faɗa hannun 'yan 419 wato 'yan damfara masu amfani da sunan jaruman domin su cuce su, haka zalika kuma su cuci masoyansu wato, haka zalika dai wannan abin da ake wa lakabi da kantawaye. Hakan ma bai faru ba sai akan wata tsohuwa 'yar garin Samun haka take neman jarumi Adam A. Zango, wato ita ana mata lakabi da maman Zango ne, hakan yasa take neman Adam A. Zango domin ta ganshi. Haka zalika kuma yau dai ga matar tana kuka ta jarumi Adam A. Zango kuma tana murna Allah ta da shi da gaskiya. To da muka zara tashar Murtala KKMD a koda yaushe ku kalli wannan bidiyon kana kuma ku yi sharhi, ku danna subscribe kana kuma kula da ƙararrawa domin kan zara tashar Murtala KKMD a koda yaushe. Haka zalika dai ga bidiyon ku gane wa idanunku. To assalamu alaikum jama'a, yan uwa maza da mata, mutanen Samun haka kowa ba. To yau ga Adamu Zango ga Baban Zango. Da haka yan bakin ciki wanda kuke zaulayen mama na ta Samun haka yau ya kare, yau ta gani fa wannan ya kare. Ki gaya musu babu ce to gani ga ki sun ce ba za ki gani ba. Ga shi ga da mu Halima. Ba wanda ya san Halima. Yawwa. Halima mai dan waki a ganyen oda ga ta ga Zango. Gani ga ita. Ga ta. Yawwa. Kar ya mutum yi mu gori. Gori ya ishe ni. Yau gani gashi. Gani a daki shi gani da makan shi. To ga ta gidana yau. Shine dan babban dan mu. Wata rana kuma za ku ganna a gidanta. Insha Allah kafin in bar duniya ko ta bar duniya sai na. Yawwa magana kenan. Duk wani abin da zai yi. Sai ce a ha dan ki zo yi maki to yau kar ya mutum ya kare. Wannan yau kamar na gaishe.